Wani rahoto da muke samu yanzu na cewa al'ummar gari sun daka wawa a kan tireloli ɗauke da kayan abinci a jihar Neja da ke faɗin Najeriya. Rahotanni daga jihar Neja na bayyana cewa wasu ɓata gari sun tare tireloli maƙil da kayan abinci a yankin Suleja, lamarin da ya sa sojoji suka yi harbi sama don korarsu a yau Alhamis. Wani ganau, Alhassan Abdullahi, ya shaidawa wakilin jaridar Daily Trust cewa ɓata garin, wanda suka ƙona tayoyi, sun tare tirelolin da ke tahowa daga Abuja zuwa jihar Kaduna. Ya ce sun sace buhunan kayan abinci iri-iri, musamman ma shinkafa, kafin sojoji su isa wurin. Allah ya sanya sojoji sun isa wurin, sannan suka fara harbin bindiga a iska don tsorata waɗannan al'ummar gari da suka daka wawa a kan kayayyakin abinci. Amma ko da hakan, da yawa daga cikinsu sun tafi da buhunan shinkafa da katan-katan na taliya da sauran kayan abinci. Wannan ci gaban dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da wahalhalun da ƙasar ke fama da shi, wanda ya haifar da zanga-zanga a sassa daban-daban na ƙasar. Tuni dai al'umma suka shiga bayyana ra'ayoyinsu akan wannan batu da ya faru, inda waɗansu ke Allah wadai da waɗannan ɓata gari da suka daka wawa akan tireloli ɗauke da kayan abinci a jihar Neja, yayin da waɗansu suke ganin kamar laifin shugabanni ne da suka ƙaƙabawa al'ummar gari talauci da yunwa da fatara da kuma tsadar rayuwa a faɗin ƙasar baki ɗaya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu.